amma dole sai da wani ya fito. A waje ta sami su Amir, Hafsat ce da mai awara suka mayar da ba'asin abin da ya faru. Bilkisu kam zuciya ta hana ta magana. Shi kansa Amir ɗin har tsorata ya yi da yadda ya ga Bilkisun tana ta faman kumburi. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ok, godiya nake yi Bilkisu, ki gaishe min da mama, ina jin kunyarta ne sosai, ba don haka ba da na je mun gaisa. Kallon juna suka yi a tare, a sauka lafiya ta faɗa haɗe da ɗaga mishi hannu ta shige gida. Murmushi ya bi bayanta da shi kafin ya shiga motar shi ya tafi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar mutum kashi na 9. Kasancewar yau Monday tun karfe 8 Bilkisu ta shiga makaranta, yanzu ma lakcar karfe 12 zuwa 1 suka fito. Tafe suke suna hira akan exam ɗin da za su fara nan da sati 3 masu zuwa, kuma ita ce exam ta farko da za su fara a makarantar. Sai da suka zo dab da masallaci ya ce, ni fa hostel zanje yayata, yunwa kake ji ko? Ya ɗaga kai yana ɗan murmushi kaɗan. Ƙanina ka dafo mini indomi, ni ma yunwar nake ji. Dan taɓe baki ya ce ba zan dafa ba, ni ai na gama dafa miki komai yayata. Tare suka yi dariya saboda ta san dalilin da yasa ya ce ya daina dafa mata komai ɗin. Ki je ki ci awara ko gurasa, ba ni da kuɗi, ta faɗa tana maraice cewa kamar gaske. Naira 200 ya ɗauka ya miƙa mata, wato da ka dafa min indomi gwara ka bani kuɗin cin awara ko? Riƙe abinka bana so, yunwar ta kashe ni. Tunda haka kake so, lalala ya yi saurin faɗin hakan tare da maƙe kafaɗansa. Huta roro, waken gizo ya ƙi ‘ya'ya. Kuma bari in faɗa miki gaskiya, idan kika bari kika mutu ni nan da kike gani ba wani kuka zan yi ba. Sakin baki ta yi tana kallon shi kafin ta wurga mishi hand out ɗin da yake hannunta. Lokaci guda kuma ta juya ta yi tafiyarta, shi kuma ya duka ya ɗauki hand out ɗin yana dariya ya nufi hostel. Harabar masallacin matan a cike take wanda yawancinsu ‘yan ne. Je ka dawo kenan a takaice. Waɗansunsu suna cin awara, wasu kuma gurasa, wasu suna kwance, wasu kuma suna gyara kwalliya. Kowa dai da abin da yake yi. A nitse ta shigo ta wuce zuwa can kan step ɗin da aka tanada domin yin alwala. Ta zauna tana kallon kowa yadda yake gudanar da hidimomin shi. A ciki kuwa har da anti Hafsa tare da tawagarta, wata mai awara suka rufe suna saye. Da alama da yau babu masu awara, ita kaɗai ce ta kawo awara. Mai awara idan sun gama siye ki kawo min, Bilkisu ta ɗan ɗaga murya, ta yi maganar, wanda hakan kuma ya ba wa ƙwayar idanunsu damar haɗuwa ita da anti Hafsat. Ta kuwa aiko mata da wata harara. Abin ma dariya ya baiwa Bilkisu, don haka sai ta yi murmushi ta mayar da idanta a kan wayar hannunta. Kamar kimanin minti 10 mai awara ta nufo gurin da Bilkisu take. Bilkisu ta ce mata sanya min awara ta naira 200 amma laida daban-daban. Ɗaya ki kulle yaji daban, ɗaya kuma ki iya haɗawa. Ina nufin ta naira 100 kenan kowace laida. Mai awara ta gyaɗa kanta alamun ta gane abin da Bilkisu take nufi. Fara zubawarta kenan Hafsat ta kwala mata kira, mai awara kawo. Ki yi haƙuri don Allah ina zuwa zan sanya ma wannan ne. Cewar mai awarar a karo na 3 da Hafsat ta dame ta da kira. A fusace Hafsat ta taso da niyyar ɗauke bokitin awarar. Tana faɗin sai kin gama sanyawa wannan banzar sannan ki kawo mana. Da sauri Bilkisu ta dafe bokitin awarar tana faɗin wallahi sai ta gama sanya mun sannan za ta kai muku. Saboda nima sai da na zauna na jira ku kuka gama yangarku sannan ta kawo min. Dole kuma ku jira, to baki isa mu jira ki ba, sannan kuma ke wace ce da za mu jira ki.
Ta ƙarasa maganar haɗe da fizge bokitin awarar, amma sai Bilkisu ta ƙi sakin bokitin awarar, take sai kokowa ta harƙi, kowa na jan bokitin awarar. Mai awara kuwa tana ganin ana yi mata shillo-shillo da bokitin awara, take sai ta sanya kuka. Yayin da harabar masallacin ta ruɗe da hayaniyar 'yan rabon faɗa, musamman yadda awarar ta yi ɗaiɗai a harabar masallacin. Ganin sun zubar da awarar ne sai kokowa ta koma tsakanin Hafsat da Bilkisu. Kuma dama abin da Hafsat ɗin ke bukata kenan domin ta daɗe da cikin Bilkisun, so kawai take yi ta haife shi. Sai dai kuma iya bakin ƙoƙarinta take yi, amma kuma ta kasa kai Bilkisun ƙasa kamar yadda take bukata. Iyakacin abin da ta iya yi shine ta dai tsinkewa Bilkisun sarƙa haɗe da fizge mata ɗan kwalin da ta yi rolin da shi. Ita kuma Bilkisu ta farke ma Hafsat kaya, har ta kayanta na ciki ana kallon su. Bilkisu kuwa yalwataccen gashinta ne ya bazu ya zuwa gadon bayanta, wanda ya ja hankalin yawancin mutanen da suke cikin harabar masallacin. Jin hayaniya ta yi yawa ne sanya Amir ya kwankwasa kofar masallacin. Nan take kowa ya shiga natsuwarsa. Me yake faruwa ne a nan? Ya tambaya daga wajen da yake ba tare da ya shigo ciki ba. Faɗa ake yi. Wata daga cikinsu ta bashi amsa. Masu faɗan su fito nan. Hafsat da aron hijabi ta samu ta sanya, Bilkisu kuwa ƙoƙarin naɗe gashin kanta kawai take yi domin ta suturta shi. Amma dole sai da wani ya fito. A waje ta sami wasu Amir. Hafsat ce da mai awara suka mayar da ba'asin abin da ya faru. Bilkisu kam zuciya ta hana ta magana. Shi kansa Amir ɗin har tsorata ya yi da yadda ya ga Bilkisun tana ta faman kumburi, kamar za ta yi aman wuta. Suna iya hango bugun zuciyarta da sauri-sauri ta cikin doguwar rigarta. To ke mai awara menene kike so? Amir ya yi tambayar yana kallon mai awarar. Ni biya na awarata za su yi awarata ta 2,300 da naira 50, kuma duka-duka cinikin 750 na yi. Ta yi maganar haɗe da murguɗa baki tana juya idanuwa. Tana dire maganar tata Bilkisu ta buɗe ƙaramar jakarta ta jawo naira 1,000 ta wulla mata. Lokaci guda kuma ta juya ya zuwa cikin masallacin. Ita ma Hafsat ɗin naira 1,000 ta bayar, kuma Amir ɗin ya yi mata faɗa saboda ta girmi Bilkisun sosai. Alwala ta gabatar da sallar azhar saboda lokacin an riga an yi sallah, sannan ta koma ta kwanta a cikin masallacin. Har zuwa lokacin kuwa zuciyarta bata sauka ba. Tana kallon yadda mutane ke ta kallonta sai ta yi kamar bata gansu ba. Biyu saura minti 15 kiran Saifullahi ya shigo wayarta. Ta san abin da yake nufi, don haka bata ɗaga ba. Sai dai kawai ta miƙe tsaye haɗe da rungume tarkacenta ta fice daga masallacin. Tun da ya hango ta ya san cewa akwai damuwa. Ko da ta iso tambayar duniyar nan ya yi mata, amma ta ƙi ce mishi komai. Ya yi lallamin duniyan nan ma bata tanka masa ba, haka ya gaji ya kyale ta, har suka shiga lakca. Bata tanka ba kuma bata ce masa komai ba, sai dai haɗiyar zuciya kawai da take yi tamkar za ta fashe. Sosai abin ya dami Saifullahi, kamar yadda ba ta fahimtar komai a lakca ɗin. Haka shi ma Saifullahi babu abin da yake fahimta, hankalinsa gaba ɗaya yana kanta. Ita kuma kwance take a kan desk, zuwa can kuma ta miƙe da niyyar fita waje. Sharaf ya kamo hannunta suka zuba wa juna ido. Ina za ki je? Saifullahi ya tambaye ta. Bata tanka masa ba, sai dai har zuwa lokacin idanunta a kansa yake. Har sai da kallon nata ya fara bashi tsoro, saboda yanda idanuwanta suka canja. Hakan ya sanya shi ya janye hannun shi a hankali daga cikin nata. Kamar jira take yi bata damu da idanun mutane ba, ta yi waje abinta. Hakan nan Saifullahi ya kasa natsuwa, ko minti 5 bata rufa ba. Ya miƙe haɗe da kwashe tarkacenta da ta bari a gurin ya bi bayanta. Sai da ya haɗa da gudu sannan ya cin mata har ya shiga gabanta. Yayata, me ya faru ne wai? Kin ɗaga min hankali wallahi. Na yi miki wani laifi ne? Cike da tsantsarar tashin hankali yake maganar. Bata ce masa ufan ba, sai dai kallon shi kawai da take. Kallon da ya kasa gane ma'anar shi. Yayata, ki min magana mana. Dan Allah, please.
kamar zai yi kuka yake maganar. Raɓe shi ta yi kaɗan za ta wuce, da azama ya riƙo hannunta. Yayata, zuciyata fa za ta iya bugawa. Please talk to me, say something please. Faɗi ta yi jikin shi tare da fashewa da kuka. Abin da ya zo mishi da mamaki kenan. Da sauri ya waiga yana so ya gane ko akwai wanda suke kallon su. Sai kuma ya fahimci kowa ma harkokin gabansa yake yi. Cikin sauri ya raba ta da jikin shi tare da riƙe hannayenta guda biyu. Ba ki da lafiya ne? Ya tambaye ta. Raina ya zama kamar goga kullum shan bugu kamar ganga. Da sana samu sanki a gare ni ya zamo abin burga. So shi ka canja launin kowane ɗan adam misali ne. Bilkisu girgiza masa kai ta yi. Yunwa ce? Ya tambaye ta a karo na biyu. Nan ma girgiza masa kai ta yi alamar a'a. Ni ne don ban dafa miki indomi ba? Indan wannan ne zo mu je in dafa miki yanzu. Girgiza kanta ta kuma yi. Hannunsa ɗaya ya kai haɗe da ɗauke mata hawayen da yake shatata a kan fuskarta. To shi kenan kukan ya isa haka, mu je in kai ki gida. Ai za ki je gida ko? Kai ta ɗaga mishi alamar e. A waje ya tare masu keke napep ya faɗa musu inda za su je. Tunda suka shiga kenan sai Fillahi yake famar aikin rarrashinta haɗe da bata haƙuri. Ba dai ta ce mishi komai ba. Wani lokaci dai takan zuba mishi manyan fararen idanunta har sai ya janye nashi saboda yau idanun nata tsoro suke bashi. Keken na tsayawa ta fice sai Fillahi ne ya tsaya ya sallami mai keken sannan ya bi bayanta. Mama tana kwance a ƙasa tana ɗan taɓa baccin rana amma sama-sama. Ta ji dawowar Natu, sai kawai ta ji faɗuwar abogum a kusa da ita. Cikin sauri ta buɗe idanu tana faɗin ke Natu, lafiya kuwa kike? Ganin Bilkisu sankame a kusa da ita ya sanya sai ta kuma ruɗewa har ta rasa me za ta yi. Sai Fillahi ma a ɗari ya ƙaraso cikin falon haɗe da watsar da tarkacen da suke hannun shi, ya nufo ta yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhanallahi, yayata, mama kan mutuwar zaune ta yi domin ta kasa taɓuka komai. Kallon sai Fillahi kawai take yi da ya rungumi Bilkisu cikin tashin hankali, yana famar aikin jijjigata, haɗe da kiran sunanta amma ina, ta sankame musu a falo kamar busasshen kilishi. A daidai lokacin ne Natu ta fito ɗaure da tawul, sanye da ƙaramin hijabi wanda ya tsaya mata daidai gwiwarta. Daga wanka ta fito ta ji hayaniya. Ita ma kan Bilkisun ta nufa tana tambayar me ya same ta. Babu mai iya ba ta amsa domin kuwa mama a ruɗe take. Sai Fillahi ne kawai mai ƙarfin halin jijjiga Bilkisun yana kiran sunanta. Har ruwa sai Fillahin ya yayyafa mata amma a banza. Tuni sai Fillahi ya manta cewa shi namiji ne, domin kuwa idansa har ya fara maiko, don shi kaɗai ya san halin da yake ciki a wannan lokacin. Mama dai ta zama kamar zane, kallon su kawai take yi shi da Natu suna ta famar kai kawo. Ita kan tsabar ruɗewa bata iya taɓuka komai ba. A daidai lokacin ne kuma Aliyu ya shigo gidan. Yadda yake tafiya kaɗai ya isa ya nuna maka cewa a gajiye yake ga kuma yunwa. Da alama ya zo ya saukewa mama su ne sai kuma ya sa'a ya zo ya iske gidan masha Allah. Yawwa ya Ali, zo ka ga yayarmu, wayo Allah na shiga uku. Zo ka taimaka mana ya Ali, kar yayarmu ta mutu. Don Allah ya Ali, Nata ce ta tare shi da wannan maganar. Har tawul ɗin da ta ɗaura a jikinta yana faɗuwa saboda tsabar ruɗewa. Inda Allah ya taimake ta ma akwai hijabi. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Mu kuma miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko. Fatima Habib ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 7. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shadiya Aliyu Usman ke da kwamen na 2 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 7. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aishatu Abubakar ke da kwamen na 3 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 7. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sha'aibu Umar daga Jamhuriyar Nijar ke da kwamen na 4 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 7. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ka. Aisha Hassan ke da kwamen na 5 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 7. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. To duka kuma a nan za mu dakata sai kuma idan Allah ya kai mu mun zago inda za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tashar mu mai suna farin ciki Hausa Novel.
Ku ci gaba da kasancewa da mu akan YouTube.